Mataimakin shugaban ƙasa wato Kashim Shettima ya ba wa Adam Zango motar kimanin miliyan 850. Me za ku iya faɗa akan motar nan da ya ba wa Adam Zango? Ku tsaya ku ji ta bakin masoyansa abin da suke faɗa da shi kansa Adam Zango abin da yake faɗa akan motar. Wai yace saboda abun duniya. Wai shi ya koma ya fita daga cikin yankin Fulani. To ai boss, ni nan da nazo saya ta akai fa. Boss alhamdulillah, boss Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki, muna godiya sosai ga sabuwar mota nan da kuke gani. Mai girma boss ya buɗe ta filfil. Masha Allah. Allah ya ƙara arziki. Aska cikinta maka gani, kaga cikinta nan. Si. Wane yaro? Wane yaro? Masha Allah. Allah Ubangiji ya sa a kashe lafiya. Allah ya ƙara arziki sa. Da dumudumunta mataimakin shugaban ƙasa wato Kashim Shettima ya ba wa Adam Zango wata daliliyar sabuwar mota. Motar da ta kai kimanin naira miliyan 850. Wana fata za ku mu Adam Zango, me kuma za ku ce game da wannan sabon motar da Kashim Shettima ya bashi? Ku sa mana ra'ayinku a comment section, sai dai mu ce Allah ya sa a kashe lafiya. Masha Allah, masha Allah, muna taya mai gidanmu Boss Adam Zango da samun wannan danƙararren mota daga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. Muna roƙon Allah uban sarki ya ƙara tsare mishi ita, ya ƙara kawo dubunsu. Muna kuma ƙara jinjina ga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima kan wannan kyautar da bamu taɓa mantawa da ita a tarihi. Wadda yawa mai gidanmu wato Boss Adam Zango. Ina masoyin Adam Zango? To ku zo ku taya mai gida murna. Ya samu dan ƙararren mota. Masha Allah, wato lamarin ya mun daɗi wallahi. Ya Kashim. Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙararren mota. Dan Allah ku kalla. Kakka saki. Kada ku manta za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet a Iconic FM Hausa da online ko manhajar Radio Garden har ma da Hasino FM. Bugu da ƙari za ku iya kallon labaran namu. Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙararren mota. Dan Allah ku kalla. Kakka saki. Kada ku manta za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet a Iconic FM Hausa da online ko manhajar Radio Garden har ma da Hasino FM. Bugu da ƙari za ku iya kallon labaran namu. Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙararren mota. Dan Allah ku kalla. Kakka saki. Kada ku manta za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet a Iconic FM Hausa da online ko manhajar Radio Garden har ma da Hasino FM. Bugu da ƙari za ku iya kallon labaran namu. Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙararren mota. Dan Allah ku kalla. Kakka saki. Kada ku manta za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin. Wannan ita ce motar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bai wa jarumi Adam Zango kyauta. Ana kiran motar Yelus EV. Ta miliyoyin kuɗaɗe da mutane da dama suke ta ambata mabambantan farashi na kuɗin wannan mota mai suna Yelus. To amma miliyan nawa kuke tunanin nauyin kuɗin wannan motar? Bari ku ji wasu abubuwa da motar ta zo da su na musamman kamar yadda masana motar suka bayyana. Mota ce ta zamani wanda take da ƙarfin doki akalla sama da 200 da ɗoriya. Kazalika tana matuƙar yin nisa da caji kwaya ɗaya a kanta, tana shafa kilomita sama da 400 da motsi. Kazalika mota ce da idan kana tafi a cikinta akwai layuka na titi da kowanne alamu yake da ma'ana da manufarsa. In ka sauka daga kan layin da ya dace takan iya rage maka gudun da kake, ma'ana dai tana iya sarrafa kanta da kanta a wasu lokutan, ciki har da idan motar da take gabanka tana gudu da gaske to ita ma takan ƙara wa kanta gudu ita wannan motar. Haka zalika idan motar da take gabanka ta zama ta taka birki tana tafi a hankali to ko da ka taka birki ita ma wannan da karan kanta tana daɗa rage maka gudun da kake, da mabambantan ayyuka da takan yi na sarrafa kanta da kanta kamar yadda masana motar suka faɗa. An ba da wannan kyauta ne a ƙarshen wannan makon kamar yadda jarumin Adam Zango ya wallafa a shafinsa da buƙatar al'umma su taya shi murna na motar da ya mallaka. Kun ji labari daga bakin Adam Zango da masoyansa. To ku biyo mu don kawo muku ingantaccen labarai na yau da kullum. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe saboda idan mun ɗora bidiyo ka sani.